masoya cikin fargaba, ni dai alƙawar ne ba zan bar ki ba. Duk kyawu na mata ba sa kai ki ba, komai za a ce min ba zan ki ki ba. Arami na kunsa da baki san shi ba, bashi na ki zai sa har yanzu ba. Komai nawa ke ce kike kan gaba, su mai san kashi ne gaskiyar bayani. Suna sa ƙafata ya san da kai, komai zuciyata za ta yi sai da kai. Ka sanya a raini ina ji da kai, komai za a ce min bana ya da kai. Shi sau rayuwa ne ni dai sai da kai, bana yin sukuni idan babu kai. Raina ya amince in zauna da kai, idan babu kai kabari ya kai ne. Da ke na fara gauna. Zuciya ce sanki ya samu cikinta ya yi zaune, ya yi muhalli cikinta sunan kidir ya zane. Ki ce a bar suna sannan muradina, ni dai na yi nisa so sanki ne zahiri. In ba ke ba sai rijiya kin shiga lambari, wanda ya so ki kamani da shi ne akwai bugun tambari. Dole ɗau guda ɗaya cikin moran nan akai kabari, ko kallon ki ban san ana yi. Da a kan ki ne ba na da tausayi, sannan a san ki ba na da ra'ayi. A kalaman so mu ake kwaikwayi, da ni muje ko ina ba zan ce ba zan bi ki ba. Salar kauna ko ina amu da yake sahun gaba, ni murmushin kina saka in tuna fice a fargaba. Ko zuciya tana fushi in na ganki take sai na hau zuba, ba na jin zan iya rabo da ke. Zuciyata dukkakin mallake, babu sauki kalmar rabo da ke. So da zuciya ya fi sandan rake, kina raina sai da ke komai zan yi masoyiya. Burina zai zamo ciwo na rashin kya zuciya, ina jin daɗi farin ciki duk ran da na ganki da idaniya. Gana inda babu kowa zo ɗauke na habibiya. Zuciyata na ce min an soki, duk daɗi iya wuya ki sani ni ban barin ki. Na san so yana da al'ajabi da yawa a na tsaki, bai ji mini tun da zuciyata ta ɗauke dafinki. Zo zauna za na baki bayanin so da baki, yadda na so ki ba na jin wani da zai zo kusanki. Ni dai na fi so a kan tare muna shauki, in dai zuciya ta ce na bar miki zo ki ɗauki. Ba daɗi ran da za a ce a raba uwa da ɗanta, haka ba daɗi ran da za a raba su jini da hanta. Bana jin za a iya raba mu ko da an sanya kota, domin kusan ki yana a ko ina jikina ya kwanta. Domin kuwa san kina ko ina jikina ya kwanta. So ne, so ne.
ke ce, soyayya ce ta ki ta yi tasiri mata. Ki san da ni naki ne soyayya. Ko dare rana mai roƙo Allah na gamo da alkhairi cikin raina, tunanina lissafi nake da gamo da mai nuri. Ke ce dama wacce na gani nan kina tafiya sawaye akan tsari. Ke ce dai tsarin dai na kamuwa da san kina damu yan mata. A wurin sona kin zamo tawa, shi ranar farin ciki ba a boyewa. Misali kin kasance ta nunawa, koma mai za a yi ke ba na canzawa. Ki yanta ne na daina rudewa, babbar magana kaunar ki ta yalwa. Da ke zaniya da hoda ne kalamin so daure ki min na yan mata. Kaunar ki nake yi wanda ya zarce misali, ko zan rasa raina akan ki ina da dalili. Kikan taɓa raina duk sanda na ganki da kwalli, ke zan yi wa kyauta ko da ma bani da hali. Zuwanki ya sanya ki yi mini canjin hali, madubin raina yake ce zaɓina. A tukwicin ƙauna ki zo ki bani yan mata. Labari na zuciya ke ce, soyayya ce ta ki ta yi tasiri.